Yawa malam. Wani dogo yayi kama da bai dogo mutum. Gaskiya. Dala dan dauke mu da Allah. Dauke ku. In gode Allah, in gode dauke mu. Kai, dala. Mun gode. To je ka mana. A'a, ai jayewa za kai. Gane ba gane ba. Gane za kai, jayewa za kai. Kai ashe ba ma babban din kai karaman ma ne. Karaman dan na'u. Who is you by the way? Kafin ka wulakanta mutum, ka fara sanin waye shi, sannan kuma ka nemi sana'a. Ke kuma zan baki shawara. Ke hikama da ke kala AC. In kuma kin yadda a ta nuna ki cikin rana, kya iya ci gaba da wannan sauraron wannan gara abun. In ji ya gaya maka. An gaya maka wannan kalar irin wanda ake yaudara ne. Ai wannan mutukar raba ni da ita. Allah. Koya baby. Yaro. Allah. Ban gane da ba. Ni fa da ke muka ce hanta da jini ba. Ungo wannan ka dan sai sweet. Ni ba zan sai da soyayya ta ba wannan. Wallahi ba zan sai da. In na mayar ba zan dawo da ita ba. Za ka yi wa kanka asara. Ban gane mu je ba ki fito ba. Wallahi ta fi karfin haka. Kila ma sun mai kaɗan ne, in bugawa ta a ƙara. Kai biyu babu ta babu. Baby kina gani kifa zai yi. Ai me gina dan dakata. Dan. Ashe ba shege bane. Amma ke kin ci amana wallahi. Nawa ne wannan mai gida? Nawa? Wannan inda ma ba kare yana da ba da dala zan baka. Wannan dala ne in dan gani. Ah